Biya take cinyewa. Ai barka zuwa. Malam Abba. Ya aka yi ne ya garin ne? Daga ina haka? Wallahi daga wajen Alhaji nake. Ya da ne? Kai ka san Alhaji akwai kyauta ya dawo. A'a, Tsabar kyauta Alhaji da yake yi. To tsabar kyautan ma da yayi yau. In ga maka hannunsa gaba ɗaya sai da ya kare. Ai wannan ba wani abu mamaki bane. Ko ba gaskiya ba? Ai bari in ga ma yanzu. Ka ga mu nan mu yanzu. Mun je Cote d'Ivoire ziyara. Ka san muna da mutane a can. Mun je Ghana ziyara. Muka tafi Chad, muka dawo ta cikin Kamaru. Kuma yanzu daga ina muka to? Daga Nijar muka tona. A haka? Tsabar tafiya yanzu haka shaida kafan mu ta kare haura dungulmin nan ne. To ya naga ku kuma da kafa yanzu? A yan kaba muka tsaya muka sai wata. Shine muka karaso cikin unguwa yanzu haka. Ba komai. Ba komai. Yawa. A sauka lafiya. Dan makareciya. A tarihin duniya ba ai wanda yake kyauta hannun sai kare ba a ubanwa. A ubanwa. Za ka kyautar jini amma ba za ka ce da hannunka ka bayar ba.